tafiyar da tsuntsu yake yi non stop bai tsaya ba a yanzu kusan ba a samu jirgin da yake iya tafiya bai tsaya kamar tsuntsu ba kuma a tafiyar ba a tsaya ya sha ruwa ko ya ci abinci ko ya bacci kwanakin baya akwai research da aka yi na wani tsuntsu wata mace tsuntsu ne sunanta Godwit Godwit aka sa satellite da wani alama da ake gane ta tun daga Alaska a kasar Amurka bata tsaya ba tayi tafiyan kwana 8 har zuwa New Zealand can wajen Australia fa kwana 8 tayi tafiyan kilometer 10,011 da kusan 684 non stop bata tsaya ba 10,011 daga nan fa zuwa Saudi Arabia dukkanin sa bai wuce approximately kilometer 4,000 ba so ya kai ta tashi daga Nigeria ta je Saudi Arabia ta juyo ta kara koma bata tsaya ba bata sha ruwa ba bata ci abinci ba bata yi bacci ba kuma kwana 8 sai bata tsaya ba tana tafiya non stop tafiya ta yi da satellite aka yi monitoring bata tsaya ba kuma inda ta je ta saukan ba wai ta gaji bane da ta huta kuma sai ta yi wata duniyar shi yasa halittun Allah fa iya abin da ka gani shi ka sani amma duk halittar da aka dauka sai dai ka ce Allahu akbar amma wallahi ta wuce tunanin dan adam